kai bitu kana yi sola a wannan tafi mutum ka san kwanta ta kwa sai da kwanta ji karan bala'i ko kai sola fa ba ka da wannan sample wala ma ka da kai sola ne duk iska yanzu solan gwanan sai tara ta yawa ko ita ne yawa da kaya da arafi ka kallon bura shagi ka yi kwakwali dan kwatawar ba an sa kai saka tal 40 ɗayan mana Dijake. Wala ake suma ko kama ba ka iya ba. Don gulos ba. kai ce wallahi da yake ya kamata Ya ciro dogo. ya kamata wannan lokacin ka bayi Eh?